Muna yi muku barka da zuwa wannan channel namu mai albarka. Idan yau kuka fara zuwa to ku danna subscription, ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar saƙo, sannan kada ku manta da yi mana liking da comment. Mun gode. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سننه ومستحباته. للوضوء سنن ومستحبات نجملها فيما يلي: التسمية الأولى. التسمية وهي سنة مؤكدة عند جمهور الفقهاء، وقيل هي شرط في صحة الوضوء للذاكر لها والقادر على الإتيان بها، وهو قول كثير من فقهاء الحنابلة. وقد استدل القائلون بأنها شرط صحة في حق الذاكر والقادر بما أخرجه أحمد وأبو داود وابن ماجه والبيهقي بسند ضعيف عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لا وضوء له، ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه، والأصح ما عليه الجمهور. وما استدل به القائلون بأنها شر في صحة الوضوء ضعيف لا يحتج به، وإن صح فالمراد منه نفي الكمال لا نفي الصحة، أي لا وضوء كاملا. وأنت كبير بأن ترك السنة يعد نقصانا في العمل يترتب عليه نقصان في الثواب. وصفة التسمية أن يقول المسلم عند بدء وضوءه: بسم الله والحمد لله، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأت فقل بسم الله والحمد لله، فإن حفظتك لا تبره تكتب لك الحسنات حتى تحدث من ذلك الوضوء، أي تفعل ما ينقضه. أخرجه الطبراني في الصغير. الثانية: غسل الكفين ثلاثا في أول الوضوء، لحديث ابن أوس الثقفي رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتودأ فاستوكف ثلاثا، أي غسل كفيه ثلاثا. رواه أحمد والنسائي. وإذا كان المتودئ يتودأ من إناء مفتوح ينبغي أن يغسل يده قبل إدخالهما فيه، ولا سيما إذا كان قد استيقظ من نومه، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا، فإنه لا يدري أين باتت يده. أخرجه البخاري ومسلم. وقد اتفق أكثر الفقهاء على أن غسل اليد قبل إدخالها في الإناء سنة مؤكدة في حق من استيقظ من نومه ليلا أو نهارا، لأن النائم كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم لا يدري أين باتت يده، فربما تكون قد أصابت موضعا فيه نجاسة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da karatunmu na fikihu, yau insha Allah za mu tashi akan sunnoni da mustahabban alwala. Idan aka ce sunnoni, shine abin da aka tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Mustahabbat kuma abin da ake so mutum ya yi. Akwai sunna mai ƙarfi wanda a baya da mun yi bayani farkon littafin cewar akwai sunna, akwai mustahabi, akwai makaruhi. To mustahabi shine abin da ake so idan kai za ka samu lada, in kai kuma in baka yi ba baka da laifi. To shine malam ya ce za mu yi sunnoni da mustahabai. Sai ya ce sunnoni da mustahabbai za mu haɗe su a gu ɗaya kamar haka. Sunna ta farko ita ce bismillah. Sunna ce mai ƙarfi a wajen jamhurin malamai, kuma an ce ma sharɗi ne na ingancin sallah ga wanda ya tuna kuma yake da ikon yinta. Amma wannan cewar tana daga cikin sharaɗin inganci magana ce ta malaman mazhabar hanabila. Su masu cewar sharaɗi ne na ingancin alwala sun kafa dalili da hadisin da Ahmad da kuma Abu Dawuda da Ibn Majah da Baihaqi
amma sanadinsa mai rauni ne. Daga Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga duk wanda bai yi alwala ba, sannan kuma babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba lokacin da yake yi. Amma malam ya ce abin da ya fi inganci shine akan abin da jamhurin malamai suke a su masu kafa dalili akan cewar sharaɗi ne na ingancin cikar alwala ko ingancin alwala in babu bismillah alwala ba ta ba, to sun kafa dalili ne da hadisi mai rauni, wanda kuma shi hadisi mai rauni ba a kafa hujja da shi. Don haka idan ma har hadisin ya inganta, to abin da ake nufi da ba ta cika ba ko kuma babu alwala, ma'ana ba ana nufin alwala ba ce ba ne, ana nufin dai alwala ba ta zama cikakkiya ba. Kuma kai ka sani dama a karatunmu na baya cewar barin sunna a wajen yin aiki to ana ɗaukar wannan aikin ya tawaye ne, ba wai aikin bai yi ba, kawai lada ne mutum ya rage wa kansa. Ya ake yin bismillah din? Shine mutum ya ce lokacin da zai fara alwala ya ce bismillah walhamdulillah. Wannan ya zo ne a hadisin Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai yi alwala to ya ce bismillah walhamdulillah. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan mutum ya faɗi wannan kalmomi bismillah walhamdulillah, to waɗannan masu kula da aikin mutum kuma masu bashi kariya, mala'iku da suke tare da shi, ba za su gushe ba suna ta rubuta maka lada sakamakon wannan alwalar da kai har sai alwalar ta kare, ai sai kayi abin da zai warware alwala. Wannan hadisi Dabarani ne ya rawaito shi ko ya fitar da shi a cikin as-Sagir littafinsa. To sai sunna ta biyu shine wanke hannaye sau uku, ma'ana wanke tafukan hannaye sau uku a farkon alwala, shine gusulul kaffaini salasan fi awwalil wudu'i, wanke tafukan hannaye sau uku a farkon alwala, saboda hadisin da dan Ausu as-Saqafi ya kawo cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a fastawqafa salasan, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana alwala ya wanke tafukan hannunsa sau uku, ai ga salakaffaihi salasin, ya wanke tafukan hannunsa sau uku. Wannan hadisi Ahmad ne da Nasa'i suka rawaito. Sai malam ya ce idan har mai alwala yana yin alwala ne da abin alwala buɗaɗɗe, to ya kamata ya wanke hannunsa kafin ya saka hannu a cikin wannan mazubin na alwala, musamman idan mutum ya tashi ne daga bacci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku ya tashi daga bacci to kada ya dulmiye hannunsa a cikin ƙwaryar alwala ko cikin mazubin alwala har sai ya wanke hannun nan sau uku, domin bai san a ina hannunsa ya kwana ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito. To malamai dai ko mafi yawa daga cikin malaman fiqh sun yi ittifaqi akan cewar wanke hannu kafin a sanya shi a cikin mazubi sunna ce mai ƙarfi, saboda musamman ma ga wanda ya farka daga bacci, baccin dare ne ko baccin rana, domin shi mai bacci kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai sani ba a ina hannunsa ya kwana, wataƙila hannunsa ya je ya taɓo wani waje na najasa bai sani ba lokacin da yana bacci. Daga insha Allah anan za mu tsaya, abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba za mu tashi akan sunna ta uku shine aswaki. Idan an ji daɗin wannan bidiyon danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.